To ya kamata bakin nan da ne ya kamata na tura su don na san sun jima a gidan nan. Yawwa sun tafi. Wallahi kun san na fita ne amma yanzu a kun je lafiya amma ko? To ya gida ya gari. Da Allah wa'anda ba su zo ba da Allah a ce muna gaishe da su mu ma insha Allah zan ziyarce ku nan da ba da dadewa ban Allah yadda. Kakku da mu insha Allah kakku da mu ba matsala. Ba matsala in Allah da za mu shigo ina ga next week zan iya shigowa insha Allah. Wallahi ka san na yi baki ne to na tura su ne abokina ne wannan dan Dubai din nan su dalla ni ba Dubai gidan wani gaita me ga mun oke shikenan kanki damu bara zan kira ki anjima ne tunda na riga na ka san yanzu ai kai baki akwai application din da zaka tura su ba ai ka sha wahala ka je ka biya kudin mota da waye ba mutanen ne suka dauke ka tura su ta message sai su tafi kashi ne ko iska ce da ka san ai application din kamar iska ce ai kana tura baki ne ka san me yake son gama ina zuwa sai an jima zan kira na tafi nan da muka je Ingila muka biya tun ya muka fito ta yayi wanda muka wai ashe ni ban sani ya fara din sun la'ani to me suka ma sai da suka tafi wannan yawon da muka yi a bayan aka tafi ayo ma a bayan aka tafi yawo no ba sai ka ba kai ka sa nuna ma shatin da ka gani alamun wallahi ka mutuwa bayan ka ana musu ne baya da kana musu ne to zan iya gani leka gani ayo ma Allah ga Karya muka ba irin damu ya kama ayo ma